Duniya makaranta. Gurgu na gaskiya shine wanda baya zuwa masallaci. Makaho na gaskiya shine wanda baya duba alkur'ani. Da zarar ka ji ƙarar wayarka, ka san wani yana so ya yi magana da kai ne. Kamar haka ne da ka ji kiran sallah, ka san Ubangijin kana neman ka. Kada ka sanya karɓa kiran mutane ya fi maka muhimmanci akan kiran Allah. Da dare kowa yana rufe ƙofarsa don tsoron mutane, a lokacin ne kuma Allah yake buɗe ƙofofinsa don karɓan mutane. Ko kana ƙwanƙwasa ƙofarsa ta hanyar salloli da zikiri da addu'o'i da tilawa a wannan lokaci? Idan ka makara wajen aiki, kana jin kunyar shugabanka. Idan ka makara zuwa masallaci ko kana jin kunyar Allah,